talban kibiya, ga talban kibiya. Allah ya rika, Allah ya taya ma yawa. Me alfarma talban kibiya sanne babbar gayya. Me alfarma talban kibiya sanne babbar gayya. Alhaji Aminu Talba kai ka dace talban kibiya mai kyau da ado. Kaga dan zaki ko a daji kuke mulki, faɗar abin zaki dole ne ka sa alkaki. Alhaji Aminu Talba yanzu kuke mulki, sanne talban kibiya mai kwarjinin jan zaki. Kaga gwanki kowa ya ganka sai ya duka, jamuje sahun keke ba wuya an ganka. Ba a gane bayanka, ba a gane gabanka, mai gidan masu gida kawai ka sha kurminka. Tunda dai Allah ya yi talba mu mun bi ka. Kaga daji me sa maza su kwana da yunwa. A'a kangaren kafi gwani mun san ka ba ka rowa. Alhaji Aminu Talba shi faɗan baiwa haka me tausayin jama'a ne. To Halifa Sardauna kai ma fa ka san shi. To in ya ce Bashir manaja je ka ɗauko mota, a ba Halifa Sardauna dan ya je shi ya huta. Ku fa 'yan amshi sai ya ce ku je Sambisa. A'a Sardauna ta yaya za ka ce Sambisa? A'a na manta so nake na ce Saudiya. Kaji zance to Rabbana ya karo ni. Amin. Rabbana ya karo ni. Gaske jan hali jan aiki dukan mu mun bi ka. Ja mu je talban kibiya mu muna bayan ka. Ga Alhaji Aminu Talba mai adan jan zaki, mai shiga ta sarauta ɗawisu sarkin launi. To mu ɗau seti tun da Rabbi shi ya nuna, banda shi ba wani Talba. Ba wani Talba, shi kadai ne nan Talba. Alhaji Aminu Talba, ja mu je talban kibiya. Kwalliyar Talba ma irin ta sarki ce, tunda har rawanin nashi ma na sarki ne. Gaske to batun ilimi fa, Alhaji Aminu Talba iliminsa daban ne. Yayi ilimin boko yayi na Alkur'ani. Alhaji Aminu Talba mai adan zinare, mai shiga ta sarauta ɗawisu sarkin tsafta. To mu tafa dukan mu 'yan amshi, ga kiɗan talban kibiya sai mu tattafa. Ja mu je talban kibiya mai kuɗi rafa, shi fa mai motoci irin na alfarma ne. Ai suna da sarauta gidansu ko kun gane. Halifa Sardauna ai kwadai mun gane. Ga kuɗi ga mulki gidansu 'yan baiwa ne. Suna da ilimin addini har na zamani. Gaske to talban kibiya Alhaji Aminu ka cancanta. Talba baban Ilham mu je zuwa zaki, baban Aminatu sannu kaji mai mulki. Baban Abdulrahman Talba muna murna, baban Abbale da hal Ilham muna murna. Kaji abban Abdulsamad mun gaishe ka, uban Abdulsalamu Talba mu muna gaishe ka. Alhaji Aminu Talba sanne talban kibiya, mai gidan masu gida kawai ka sha kurminka. Mai kwarjini ga bauna mai tafiyar kasaita. Ka tamburan Talba ce ku ce da ni Talba. To Alhaji Aminu ne Talba. Mata ku zo ku dan taka. Alhaji Aminu Talban kibiya. Talba maza akan hanya. Talba ka gansu sai ka juya. Ga Talba mai abun mamaki.
lokaci